Yau kuma muna ɗauke muku ne da Smart Cutting Robot. Smart Cutting Robot amfanin shi na buɗe labule ne da rufewa ga masu smartphone ko marasa smartphone. Kana iya amfani da shi ko da baka da smartphone, kuma daga baya kana iya haɗa shi da smartphone. Kana iya timing ɗin shi lokacin zai buɗe labulen gidanka da lokacin da zai rufe da kuma kowane irin yanayi ake ciki ya buɗe according to yadda yanayi yake. Sannan za ka haɗa shi da smart home ɗin gidanka irin su Alexa ka yi amfani da shi ko su Google Assistant ko su Series. To shi kuma kana buƙatan abin da kira multi-mode gateway, wanda yake shi da shi wani yana da Bluetooth ne sai connect da Bluetooth wancan kuma ya haɗa ta da smart home ɗin. Shi ma za mu nuna muku shi nan gaba. Ku biyo mu ku ga yadda za mu yi unboxing ɗin shi yake zuwa cikin kwalin shi. Sai muka buɗe shi, ya ɗan nauyin buɗewa ne. Yawwa, ciki yakan zo da user manual da kuke gani na yadda za ku yi installation ɗin. Takarda kwaɗe ne, ba form of booklet ba ne. Wannan abin za ka yi downloading application ɗin kenan. Na suna muku shiga light sensor da zai indicating haske da duhu. Sai wani indicator light ne da zai maka indicating kan cewa yana aiki da sauransu. Wani kuma button ne na kunnawa da kashewa da kuma za ka pairing. Sai nan charging port ne kamar da zan nuna muku shi a can cikin gaba ke ɗaya. Sai yakan zo da device guda biyu ne a ciki, wani kuma yakan zo da guda ɗaya. Haka dai suke zuwa. To wannan power button, wannan shi kuma shi light indicator ɗin ne. Sai ɗaya button na ƙasa da kusa shi kuma reset button ne. Sai nan wurin caji ɗin shi. Sai a ɗaya kwalin kuma, ɗaya kwalin shi kuma shi ne ya zo da sauran accessories ɗin da za a saka shi ɗin. Misali ya zo da shi hannuwan da kuma wannan na sama ɗin, wannan da su ne za a haɗa shi a can. Sai wannan za ka yi dividing ɗin labule ɗin da shi. Sai USB cord ɗin da za ka haɗa shi da shi. Wannan shi ne USB cord ɗin. Type C ɗin da ake magana kenan. To abin da dai da yake zuwa cikin kwalin kenan gaba ki ɗaya. Yadda ake haɗa shi yawanci za ka ɗauki wannan, misali a ce ka ɗauki wannan kake so ka haɗa. Sai ba mu ɗauki wannan ɗin ma dai. Saka dai ta yadda ka dama haɗa shi ne, ko ka haɗa shi ta haka yana kallon gaba, za ka ci ba, kuma ka haɗa shi ta haka ka so ne ka saka ce ya kalli ta baya, kaga ko ta haka ko ta haka. Okay, ban ɗauki ɗaya abin da ɗin nashi ba. Yawwa, in ka ɗauke shi haka za ka iya haɗa shi ta haka kawai, shi kenan ka haɗa shi. Gana makon kana saka ta baya ne, kamar za mu nanku shi can wurin saka ka buƙata ya zo ta baya, za ka iya haɗa shi ta haka. Saka duk ko ta yaya kake so ka haɗa shi za ka iya haɗa shi da nan. Sai ka ɗauko shi wannan ɗin, za ka matsa nan gurin ne wurin saka, kai sai shi ana haka, sai ka matsa sai ka sa. Zauna muku can wurin saka shi a labule ɗin nan ne za ka kama haka, sai ka danna nan, sai ya matse cikin ƙarfe ɗin. Kana so ya zo aiki in kenan. Kun ga dai yadda shi mashin ɗin yake kenan. Kamar da wuce nan da kunna shi, in ku kunna za ku ga yana blinking. Nan za ka iya pairing ɗin shi kuma sauransu. Kamar nan babu caji ne a cikin shi, amma da akwai caji da kun ga ya fara. Za mu yi caji in shi kafin mu kai ga installation ɗin.
option biyu ne na makala shi. Kana iya ka makala shi daga gaba yadda ake ganin shi, in kana buƙatar shi haka kenan, zai rinka maka aiki haka da kake buƙata. Sannan option na biyu kuma yawwa, shi kuma option na biyu din kana iya ka boye shi a bayan labule din. In ka sa su sai ka makala su ya kasance suna a bayan labule din, ra'ayi ne dai. Shi ma zai maka aiki da kake so, amma kamar a gaban labule din ya fi, saboda in kana so ka amfani da option na light sensor din, za ka haka zai buɗe ya rufe ba tare da an ga me yake buɗe shi ba. Sannan a gaban labulen kuma ya fi rufe ya seal akan in a ce yana bayan labule din, sai ka ga yana ɗan barin ɗan zago kaɗan. Amma ga labulen da yake ɓangare ɗaya ne kawai, ana iya a saka shi a baya ɗin ana buƙata. Kamar yadda kuke gani, haɗa shi ba wani abu bane mai wuya, kawai just hanging ne kamar kuka ga mun yi. In ka zo kawai a cikin rod ɗin shigon shi pipe ɗin shi abu na labulen, kawai za ka saka shi sai ka danna nan, kawai ka danna shi ko kuma ka riƙe shi haka ka danna shi ya shiga. Kuma sannan kamar da muka ce muku, batirin shi yakan yi kusan wata 2 ko wata 3 idan muka gwada. In kana buƙata akwai optional abubuwa, misali remote ko kuma solar, dan kana buƙatar ka haɗa solar baka son ka rinka cire kana caji. In ka haɗa solar to kaga har abada kenan ma ba ruwanka da maganar caji. Kuma shi solar ɗin shi ba wai sai ya ga rana ba, kawai shi da haske kawai yake aiki. So aka koda inda ka sa shi, inda zai ɗan kalli window a waje, koda babu rana zai cajin shi smart robot ɗin ba wani matsala. Ba kwa buƙatar wasu kayayyakin aiki shi wurin makala wannan aka zo za a saka shi a labule, just kawai makalawa za a yi. Amma yana da iyakan nauyin labule da yake ɗauka. Shi wannan labulen da muka makala mun sa shi a labulen, gaskiya labulen yana da nauyi, ya fi ƙarfin shi. Ana neman koshin za ka makala shi ka nemi labule ne mara nauyi. Kun ga wannan labulen ya kai kusan kilo kusan 4, labule guda ɗaya kawai. To kaga labulen ya mishi nauyi, za ka yana ɗan jan shi da ƙyar, yana rufe shi da ƙyar, yana buɗe shi da ƙyar. So haka labule mara nauyi ne wanda ke nauyin shi bai wuce 1 to 2 kg ba kawai, da labule guda ɗaya. Da fatan kun gane kuma ba ku da wata tambaya. Sannan abu na biyu za ku kawo muku shine muna ba da kyautan data na MTN 1 GB ga duk wanda suka kalle mu farko zuwa ƙarshe. Shi sa ma za mu ba da sanarwa a ƙarshen bidiyon na wanda suka kalla zuwa ƙarshe ne kawai. Sannan kuma suka yi sharing a WhatsApp group ɗinsu, suka kuma yi mana comment. Don suka turo mana da screenshot ɗin comment ɗin da kuma screenshot ɗin sharing da suke a group ɗinsu na WhatsApp ɗinsu da number sun, Allah ya da za su ga kyautan 1 GB insha Allah. So aka mutum 10 na farko za mu zaɓa mu ba su kyautan 1 GB. Mun gode, sai mu je gare ku. Kada a manta da liking, sharing da subscribing da kuma comment inda muke magana. Sai anjima.